mutuwa tana da ɗacin da dole sai ka ɗanɗana ta. Kowa sai ya ɗanɗana mutuwa, da babba da ƙarami, da mace da namiji, da fari da baki, da mai kuɗi da talaka, da malami da jahili, da sarki da wanda ake ake mulka, dukansu sai sun ɗanɗana mutuwa. Ita kuma ɗanɗanon mutuwa ɗaci ne da ita, wallahi ɗaci ne da mutuwa, kuma kowa sai ya ɗanɗana wannan ɗanɗanon. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da matsayin shi a gurin Allah, amma da ya zo mutuwa me yace? Manzon Allah lokacin da ya zo wafati yana magagin mutuwa, yana suma, yana farfaduwa, manzon Allah ya ce inna fil mauti la saharat, ya ce lallai a cikin mutuwa akwai magagi. Wallahi da ni da kai sai mun ɗanɗana wannan ɗacin, da ni da kai sai mun ɗanɗana wannan ɗacin, ko kana so ko ba ka so sai ka ɗanɗana wannan ɗacin. Man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu zai mutu, duk wanda ya rayu zai mutu, kuma duk abin da ya zo zai tafi. Saboda haka mutuwa lokaci ne. Sannan abu na gaba shine wa'azi na biyu shine kabari.